Jama'a, Allah ya tona asirin wannan baiwa Allah, ko kuma in ce tana ruwa. Na san da sautari da yawan ku kun san wannan baiwa Allah. Wannan ba kowa bace ba illa Lily J. Wace ce Lily J? Lily J Muslim influencer ce. Ma'ana tana amfani da platform ɗinta wajen yada aƙida na mutunci kuma akan Islama da yansu abubuwa. Za ku ga abu kaɗan za ku ta ambaci ChatGPT, wannan Qur'ani ya ce kaza, Islam ya ce kaza, menene, sai ku ga abin da ChatGPT zai bada reply, sai ku ga abin yayi kusan talin da irin rayuwa ta zamani da kuma gaskata alkur'ani da abubuwan da suke faruwa a zamani. To wannan ta yi shura ne a wannan bangaren, kuma ta kasance da wannan aljinin Christianity ce, sai kuma ta yi ribatin ta koma Muslim, ta zama musulma. To abin da ke wakana, tana amfani da platform ɗinta wajen ɗauko hankalin musulman duniya don su dinga following ɗinta, kuma tana yin abubuwa na musulunci. Duk da cewa in suna sukata akan cewa ba ta sa hijab, amma tana sawa occasionally, amma tana influence ɗin mutane, ta taimaka wajen ribatin ɗin al'umma sun karɓi addinin musulunci. To sai dai abin da ba ku sani ba, ana zarginta da fara amfani da bidiyon AI. To abin da ke wakana, tana da wani foundation wanda ake bashi maƙudan miliyoyin kuɗaɗe. To shine kun san dama an ce rana ɗaya ta ɓarawo, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To ta yi postin wani bidiyo na charity ɗinta, ta ce tana da charity foundation ɗinta a Uganda inda take rainon marayu, kuma tana babba su kuɗi ana kai musu abubuwa na muhimmanci sosai. Ta ɗora bidiyon wannan foundation ɗinta, kuma wannan abu ya yi mata kyau sosai, kasancewar ta sabuwar musulma wacce ta shiga cikin addinin musulunci, kuma tana da influence na faɗa aji a cikin ɗan uwanmu musulmai. Shi ake ta jin daɗi. To ba a nan gizo ke saka ba, akwai wani gidan jarida na Australia, dama asalinta yar Australia ce, mai wannan gidan jaridan na ABC News, sai suka yi bincike a kanta, suka gano cewa wannan bidiyon da ta ɗora na ɓangaren tana nuna tana da charity, tana da gidan marayu, tana taimakawa na kasassu. Wannan bidiyon shi kansa kaf ɗin shi AI ne, mutanen AI ne, tallafin da ta aka nuna da tana bayarwa AI ne. Kai hatta ma website da aka shiga shi wannan din nan ma, kai su kansu dan kwakwaf gidan jarida da suka je har can Uganda suka tambayi gwamnatin kasar, suka ce musu ai babu ma wannan foundation din Lily J Foundation. To shine ake tambaya me ke wakana, ita kuma har yanzu ta yi shiru, bata fito ta wanke kanta ba. Sai dai tunda za ku ce mata kama kanta, ta ɗora bidiyon, kuma da ta ga ana caccaka sai ta cire bidiyon. Wannan musulma ce, ina mata kyakkyawan zato sosai, kasancewa ta fara shiga cikin addinin musulunci. Kuma wallahi in kun kalla videos ɗin ta, kun shiga shafinta, tana yin abubuwa sosai, tana ba wa musulunci gudunmawa sosai. Sai dai to tunda ba cutar wani ta yi bani, a gani na ba ta yi cuta ba, mutane ba su rarraba kuɗaɗe ba, kurin ta ɗora irin bidiyon nan tana nuna cewa ga irin abubuwan da take yi, kuma musulunci ke motivating ɗin al'umma su yi. To irin wanda take ɗaɗɗora, to shine aka kama ta, ake zargin cewa ai tana bada foundation ɗin, tana scamming ɗin al'umma, suna tura mata miliyoyin kuɗaɗe. Har gashi ma aka shiga website ɗinta aka ga gashi na an bata award na taimako da take, shi ma aka bincika aka ce AI ne. Shi kansa bidiyon ma an tabbatar da ma cewa shi AI ne, organization ɗin kwata-kwata babu shi, ga na award ɗin da aka bata shi ma da AI ne. To shine ake tattaunawa ta cewa wannan baiwa Allah ta fito ta wanke kanta, kasancewarta kai in ma yanzu wani abu ba karamar illa zai zame mata ba, saboda zai shigo da hukuma cikin wannan lamarin, kun gane, saboda harka ce ta global scam. Ba scamming ta ba, gaskiya ni ban san tana scamming ba, tunda ban taba ganin ta dora ta ce a taimakawa foundation ɗinta ba, a matsayin ita take, kun gane. To shine ake tuhuma ta, amma tambaya anan, shin kuna mata kyakkyawan zato, tana da kyakkyawan niyya abubuwan da take yi ko kwa? Lily J da yawan ku za ku santa, ita ce wannan wacce take amfani da AI na ChatGPT, ta tambaye shi kaza akan Islam kuma ya bada amsa mai daɗi daidai da addinin Islama. Amma ku gaya mara ra'ayinku a comment section.